magana wadda za ta zo ba daɗi a wurin malami ko mahaifi ba daidai ba ne. So ina ganin abin da na yi kuskure, kuma na fahimci na yi kuskure, kuma na zo dai in samu malam in ba shi haƙuri, saboda an ce malamai magada annabawa, sannan kuma ko ba komai na san darajar malamai saboda ni almajiri ne. Na yi makarantar allo a Jega, makarantar Malam Ahmadu Kambari shekara kusan 3, wanda mahaifina ma baka shiga primary school sai ka gama makaranta sai ka sauke allo. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwa masu girma da suke kallon mu daga sassa na wannan ƙasa daban-daban da ma duniya gabaki ɗaya, a wannan cibiya tamu mai albarka ta Darus Sunna yau ma ta samu bakuncin wasu daga cikin jigajigai gwaraza a manhajar social media musamman TikTok, wanda sautinsu shi ya daga, sun kawo ziyara ta dankon ta sada zumunci da kuma wasu ɗan jawabai da suka wakana baya. Wanda suke bibiyar shafukan ɗan uwa Soja Boy, wanda ya fi share Soja Boy, kwanaki akwai ziyara da malam ya kai jihar Sokoto, ya ɗan yi wasu bayanai game da abubuwa da suke fita na baɗala manhajar TikTok. Malam ya wasu jawabai wanda waɗannan jawaban maybe ba su yi wa shi Soja Boy daɗi ba, ya fito ya mai da martani. To kuma bayan ya mai da martani sai daga baya gano cewa gaskiya ya wuce gona da iri gurin yin sharhin da yi. To tun daga wannan lokacin abin yake damunsa, yake ta neman hanyar da zai samu ya gana da malam, ya nemi afuwar malam sakamakon irin wannan kalamai da ya yi. To kuma Allah bai kaddara ba sai yau ranar Juma'a 3 ga watan Zulhijja, hijira na cika 1446, wanda ya daidai da 30 ga watan Mayu shekara ta 2025. Malam Soja Boy da tawagarsa, Malam Usman wanda ya fi shahara da Soja Boy. Ai Soja Boy din jama'a suke gani. To kamar yadda faɗa sunan shi Usman da tawagarsa, za mu ce sun yi takanas ta Kaduna ko zuwa Kano domin su kawo ziyara wannan cibiya mai albarka. Zai yi bayani da bakinsa, sannan kuma shi ma malam zai tofa albarkacin bakinsa akan wannan ziyara da shi Soja Boy ya kawo. Soja Boy, za mu baka dama a takaice, za ka gaya wa jama'a dalilin da ya kawo ka wannan cibiya ta Darus Sunna, da kuma me yasa ka damu ka dage kana so ka ga malam ku yi one on one da shi akan wasu kalamai da kai a baya, wanda ka sanar da mu abin yana damun ka yi amfani da makusantanka akan da Allah su nema maka damar ganin malam domin ka nemi afuwarsa. a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba da farko dai, ita rayuwa kowane ɗan adam yakan samu nashi kaddarori. Duk wanda ya sani a Sokoto ya san ina na fito, mahaifina malami ne, mahaifiyata malama ce har yanzu. Kuma magana wadda za ta zo ba daɗi a wurin malami ko mahaifi ba daidai ba ne. So ina ganin abin da na yi kuskure, kuma na fahimci na yi kuskure, kuma na zo dai in samu malam in ba shi haƙuri, saboda an ce malamai magada annabawa, sannan kuma ko ba komai na san darajar malamai saboda ni almajiri ne. Na yi makarantar allo a Jega, makarantar Malam Ahmadu Kambari shekara kusan 3, wanda mahaifina ma baka shiga primary school sai ka gama makaranta sai ka sauke alƙur'ani. So duk yanda na tsanci rayuwata ta harkan kasuwanci ko wani abu, na fahimci ba daidai ba ne. Idan ma har malamin ko bai fahimce ni ba, ko kuma ya so ya min faɗa ni na ji abun ya min zafi, kamar yadda ka faɗa tun farko, da tun farko sai in ɗan biyo ta hanyar kuɗin, sai in zo in same shi in ba shi haƙuri, ko kuma in kawo ƙorafi in akwai kamar wata ɓatarwa da wasu suke mun. Saboda akwai abubuwan da nake wa'anda ba kyau, na yarda haka, amma at the same time kuma akwai wasu mutane da suke faɗa ra'ayinsu akan abin da suka fahimta. So abin da ya fi mun zafi irin magana da na faɗa a gurin malam, wanda na yarda da hakan ba daidai ba ne, kuma na zo ina mai neman afuwa a gurin malam, ai haƙuri, kuma insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Sannan idan har akwai wani abu wanda nake neman guidance, ko kuma in ce a tsari ta hanya
wadda za ta fi min sauƙi in kare mutuncin addini da kuma al'ada insha Allah zan yi. Ina mai ba da haƙuri sosai, na gane kuskure na gaya wa malami magana kuma ina mai neman afuwarka insha Allah. To jama'a kun ji irin jawaban shi babban Malam Usman wanda ya fi shahara suna Soja Boy a manhajar social media musamman TikTok, ya kawo wannan ziyara ne sakamakon janye wadancan kalaman nasa dai game da malam da kuma neman afuwarsa, sannan kuma kafin ma ya hau wannan gurin ya ɗan gaya min cewa zai samu dama ya janyo hankali ɗan uwansa wanda sautinsu ya ɗaga suke wannan harkar ta TikTok akan cewa duk lokacin da wani abu ya shige musu duhu game da malamai bai kamata na su je su yi live su ci mutuncin malami ba, kamata yi in suna da damuwa ko wani korafi su san yadda za su sami malam ko wata tambaya ce domin malamin ya warware musu wani abin da yake damu su ko ta shubha sakamakon su hawo social media sai irin wannan jawabai. Kuma muke taya shi Soja Boy da tawagarsa nema masa afuwa gurin malam, kuma dama duk wanda yake da'awa ba da'awarsa ta takaita ga mutanen masallaci ba, musamman a wannan lokaci na social media da tasirin kafa ta intanet, kowa da kowa na malami ne, jami'an tsaro, 'yan siyasa, sojoji, 'yan kasuwa, masu kuɗi da masu ma harkar bankanci, kowa na malami ne. To dole wata ran za a iya samun saɓani, za a iya samun rashin fahimta. To an samu rashin fahimta sai dai a nemi afuwa. A daidai wannan lokaci za mu ba malam dama ya tofa albarkacin baki shi game da ziyara da Malam Usman ya kawo da kuma nema masa afuwa da karɓi afuwarsa, kuma muna fatan insha Allah irin hakan ba ma ga shi ba da sauran wanda suke sana'a irin tashi, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To da farko dai ina muku barka da zuwa shi dan uwa Alan Anas wanda shi ya fara kirana daga Kaduna, ke ce mun za su zo da shi da Alhaji Usman wanda aka fi sani da Soja Boy. Abokinsa ne ya gaya min tarihinsa da suka taso, kuma yace za su zo da shi ma ɗaya abokin nasa da shi ma ɗaya abokin nasa domin mu tattauna. So dama kamar yadda kuka shina mu masu wa'azi da da'awa dama mun saba fuskantar ƙalubale. Ƙalubalen ne yake zame mana ɗayan biyu ko uku. Na farko, ni an ɗora min nauyi cewa na jagoranci Hisba. Ita wannan Hisba aikinta shine umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Ba mutane shawara meye mai kyau ya kamata mu yi, sana'a, aikin yi, bauta ga Allah, kyautata rayuwa, haƙƙin iyaye, zumunta, san juna, tausayi, rahama, dogaro da kai. Baya da aka bamu an bamu a baya da yawa cikin harkar ilimi, a harkar sana'a, a taimako, abubuwa da yawa. So aikinmu ne mu wayar da kai, mu faɗakar da mutane akan muhimmancin waɗannan ayyuka domin a samu ci gaba sosai. Haka in mun ga wani abubuwa na kurakurai mu yi ƙoƙari mu yi adiresin ɗin abubuwa. Wasu abubuwan sun fito fili sun riga sun yaɗu ko ma ba mu gani ba, jama'a za su fara ƙalubalanta, malam kuna ina, ana kaza, kuna sai wani ya yi sarɗoyi nasiha, wani ya bada wani ma ya fara zagi cewa su wani sun fi ƙarfin a yi musu nasiha ko a ba su shawara. So da haka ana kama marasa ƙarfi ne ko waɗanda ba su isa ba, sai kaga ana ta ganin kama akwai wanda ya fi ƙarfin ko a yi masa nasiha ko a ba shawara da sauransu. To wannan shine abin da ya faru. To bayan fita wannan waƙa wacce kai an ta tura min ita daga ƙasar nan ko ina, malam ga wani matashi ya fito, nace ni wallahi ban san shi ba, ban taɓa ma sanin a ina abubuwan yake. Dan ina ne? Aka ce mu dan Sokoto ne. Ta ko Sokoto garin malamai ne, garin musulunci ne, garin shi tuta shi Usman dan Fodio. In ka bincika dan gidan babban gida ne, sai dai kawai a ce ko bai yi hali ba, amma dai Sokoto na san su da riko da addini da tarbiyya da girmama malamai da kaza da kaza. Saboda haka zan nemi insha Allah a Sokoto a bincika mun in ga. Shine na kirawo Jabir, Dr. Jabir mai hula, nake tambayansa ya san ka, ya ce ma ai ma kusan kai makocinsa ne. Na ce masa to da Allah ya kamata ya neme ka ya maka nasiha ya baka shawara. Wannan bidiyon da suka fara fita a matsayinka na musulmi kuma dan Sokoto kuma matashi, kana da future mai kyau, kai kokari mana ka tallata al'adunmu da irin zamantakewanmu da waye. Yanzu misali mun je Turai da na sa irin wannan rigar,
muna yawo a nan Paris da waye, sai wani ce this is handmade, can you allow me to take photo with you? Suna jin daɗi su gan mu da manyan riguna, muka irin masu asaken nan muka zuzzuba, mun shiga cikin mota, sai kaga ana girmama ka, ana mutunta ka saboda an ga shigar da kai ka rike al'adarka. To ya fi kai irin tasu saboda sun ga naka ka zo da shi. To wannan abin ya ƙara mana daraja, ya kuma ƙara mana kima saboda ba mu cire kayanmu mun sa nasu ba, mu cire al'adarmu ba, sai aka zo ana sha'awa, ana ta ɗaukan hoto da mu, suna jin daɗi, suna tattaɓa rigunan, suna ga da me aka yi su. To irin waɗannan abubuwa yanzu duk duniya abin da ake yi kenan. To saboda haka wannan abu sai da abubuwa na babba da shawarwari waɗanda su ma suka zama, tunda abubuwan da aka yi su a fili dole su ma shawarin su zama a fili. Tunda in na kira ka ko a waya ko a ɗaki na ce kaza tunda abu ya riga ya trending kuma an yi ta maganganu a kai, to kuma kai ma irin amsar da ka bayar sai kai ma ka bada ita cikin fushi da sauransu. To shi yasa abin sai ya zama kowa ma ya shiga yana ta taliki. Kuma na san dama insha Allah wata rana in dai kana da kyakkyawan niyya, yadda aka bani tarihin mahaifinka malami ne na addini, ya bada gudunmawa sosai, haka mahaifiyarka an gaya min irin darajarta da mutuncinta da yadda take kula da addini da ibada. Kaga wannan zai damu kowa, dole ya dame shi, soyayya ce da sauransu, kuma abu ne na lokaci. Abin da muke yake akwai lokacin da kai da kanka an ce kai kaza ba za ka yi, an ce kaza wani kuma da wani. Yanzu akwai wata da ake tambayan ta, menene ya fi damin ki a rayuwa wanda kika yi nadama? Ta ce wallahi na taɓa yin fim ɗin. Ta ce na tuba, na bari, na daina, na yi nadama, na janye, amma na san wani ya aje wannan abu. Ba ni nake ji ba, ƴaƴana. Yanzu wata rana ɗana zai tafi makaranta, sai su faɗa da wani yaro a firamare. In suka yi faɗa da yaro na firamare, shi bai aikata abin ba. Na san babana ya sha zagi, babata ta sha zagi, ni na sha zagi, dangina sun sha zagi, amma ɗan da za a haifa shi me yayi? Za su iya tafiya makaranta, wani yana da wannan bidiyon sai ce kai da babarka ta yi kaza, abin da ta yi. Ta yi wa Allah ya baka ɗan da watakila zai zama shine limamin garin. Ta yi wa Allah ya baka ɗan da zai zama ya fi kowa arziki. Ta yi wa Allah ya baka ɗan da zai zo ya takara ya zama gwamna a Sokoto ko ya zama shugaba a Najeriya. Abin da za a aibanta shi da shi, ai babanka ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan sai ya sa dole ya san kuyi da kai. Kaga ba shi yayi ba, amma wani ya yi, saboda wannan addinin namu wallahi shine jarum. In banda wannan addinin da sai mu ce mu zo mu duniya ma bai amfani ba. Mu ba daɗi muke ji ba, mu ba wuta gare mu ba ruwa gare mu arziki na har yanzu. Amma wannan addinin da Allah ya arzuta mu da shi sama da shekara 1000 a wannan ƙasar ake yin sa, to shine babban arzikin mu. Kusa duk abin da zai kare shi, ko ya lalata shi, ko ya sassauta shi, ko ya ɓata shi, dole ne a matsayin mu da ku mu taru mai kishin al'umma, mai kishin addini, mai kishin ko ina ana ta kirkira abubuwa na ci gaba. Matasa suna ta kirkire na sana'o'i, na abubuwa daban-daban. China sun yi nisa wajen kere-kere, India sun yi nisa wajen kere-kere, amma mu kullum aka tashi nuna mu yadda nuna mu ba wando, nuna mu ba riga, nuna mu ba hula, kullum kwallon kamar mun zama shine ba mu da wani talla, kuma ba al'adar mu bace, ba addinin mu bane, ba yanayin mu bane, ba haka aka samu. Kuma waɗannan abin da su ake mana hukunci a duniya, kullum sai a ce maka ka ji abin da Hausawa suke, ji ba abin da Fulani suke, ji ba abin da muke, kullum a zagin mu ake. Kuma ba mu da abin zagi a tarihin, ba mu da abin zagi a tarihin. Muna da riganmu, muna da tufafinmu, muna da al'adarmu, muna da addininmu, muna da ƙasanmu. An san mu da girmama baƙi, da girmama mutane, an san mu da tausayi, an san mu da sadaukarwa. Duk waɗannan halaye ne masu kyau da aka san mu da shi. Shi yasa a matsayinku na matasa muke roƙon irin waɗannan abubuwa. Mun san yanayi ne na zamani yake zuwa, wataƙila abubuwa ana samun kuɗi, ana samun ɗaukaka, ana kaza, amma in an tafi ana barin bara da ƙura. Su waɗanda suke kudin nan, da masu komawa mata, da masu irin waɗannan abubuwa, su ba su da addini, ba su da al'ada. Mun akwai ɗan majalisar da ya ce min da suka kai motion akan a goge duk wani bidiyo da ya nuna batsa a TikTok. Ya kai majalisa, wani ɗan faskare ne, majalisar tarayya, ɗan Katsina. Ya kai motion majalisa, sai da na kira shi ya masa godiya, ya ce kai NCC cewa duk wani bidiyo na batsa a goge shi, duk wani site da ake na batsa a goge shi. Sai ni kira shi nake masa godiya cewa Allah ka yi jarumta don ka taimake mu,
sai ce mun ai lokacin da ya tashi a majalisa yake wannan bayan an fita sai wasu yan kudu suke ce masa kai ba ka jin tsoron ka je ka rasa ƙuri'a suna ga wannan ai abu ne na jin daɗin jama'a in ka ce a daina shi ko a goge shi kamar za ka jawo kanka matsala ce to ani kuma yanzu waya ake taimun da manyan malamai na Najeriya suna taimun godiya ko kun bani bambancin tsakanin al'adarmu da taku mu hana wannan kamar ma ƙara wa kanka daraja ne da ƙara kujerar ka daraja kuma kuna kamar yin wannan ƙara wa kai daraja ne da sauransu saboda haka ni ta bangare na wallahi ba ni da wata damuwa ya abin da ko ka faɗa a kaina ko wani abu da ni na yafe maka wani amma ni shawara ta kawai da Allah ka yi kokari ka gyara wannan yanayin da kake yi ka kokari da Allah ka taimake mu ka taimaki addinin ka taimaki al'umma ka taimaki mahaifiyarka da mahaifinka da yake kwance a cikin ƙasa abin da za a dinga masa addu'a mahaifiyarka da take da kirki take da mutunci take da addini kada kai abin da za ta damu cikin damuwa a dinga zaginta a cikin taro ɗanta ya yi kaza ɗanta ya kaza kada kai abin da zai shafi al'adarka da addininka da jiharka da ƙasarka da abokanka ko me za ka samu na duniya wata ran karewa sai amma tun da Allah ga dama zai ɗaukaka ko ina Allah ya ɗaukaka mutum da kirkira yana ɗaukaka mutum da kaza ɗaukaka mutum da kaza alfaz ɗin da ba hana aka yi mutum ya waka ko ya bayyana ra'ayinsa ta hanyar da abin ba amma akwai abubuwan da kai ka zo da shi wanda ya saba ma da abin da aka saba da shi za ka ƙauna ce da soyayya da san gyara da san ci gabanka da san ci gabanmu da san ci gaban addininmu da sa muke gani ya kamata a matsayinmu na iyaye mai maka faɗa ko mu ja hankalinka ko mu nuna maka cewa wannan abin ba daidai ba ne yi kokari da Allah ka taimake mu ka taimaki iyayen ka taimaki al'ummanka ka gyara wannan abu shi ne kawai shawarar da nake gani ya fi dacewa kuma ka yi sa'a ka samu abokai masu daraja masu mutunci wannan Anas in ka ga yadda ya kira ni yake ta kokarin ya ga cewa ya abin da ɗinka duk waɗannan masoyanka ne gasa kowa a cikinsu sun nuna maka kauna sun nuna maka soyayya suna ga insha Allah kai kuma kai kokari ka samu zuwa hajji ko umara ka roki Allah wani abu ne yake so maka a rai roki Allah ta'ala ya haska maka waɗannan abubuwan ya baka kuma dama da zaka gyara waɗannan kurakurai muna fatan Allah ya baka ikon gyarawa Allah kuma ya baka ikon cin wannan jarabawa amma abu ne na jarabawa da abin da ake samun ɗaukaka ake samu wani zai ce kaji yanzu ya ji wa'azi yanzu a shazo boy ya kwana biyu ba a saki sabuwa ba ya ji ya zama ustaz ai ka gani za a ta samun wannan challenges da kalubale da sauransu saboda haka amma Allah shi ya san tanadin da ya maka kuma mu ba masu yanke hukunci bane ya ce na hadu du'atul laqudat mu masu kira ne ba masu yanke hukunci bane ba mu da iko mu ce ina mako makka ko mi Allah shi Allah ya san abubuwan da kuke tsakaninsa da shi amma kuma akwai abin da wani kake koyawa in wani ya gani wani kuke koyawa shi sa aka ce idza zahara a aikin mu an ce abinda mutum yake a boye kan mu shiga idza zahara so in ya zahara zai zama koyi yanzu da wani ya ga cewa Usman Soja Boy ya yi suna ya yi zama popular a duniya to shi kuma ya tashi karawa zai kan yadda kake yi yace tunda wani abin ya ɗaukaka ka to shi ko bari ya yi sama da shi so da haka shikenan sai kaga to wannan abin sai zama kai ka koya ka zo da wani sabon style wanda shi kuma zai ta gaba sai kaga wata rana wani ya zo da wani abin da kai kuma an daina yayin ka shi kuma yanzu ya karbi kambun ya karbi ragamar saboda ya yi ƙara abubuwa akai tunda da ya ka kirkira abu shi sa aka hana kirkira cin addini saboda sanda kai kirkira wani ma zai zo kirkiri wanda ya fi naka ka kirkira wani ma zai kirkiri wanda ya fi naka saboda haka wannan abubuwan na ga da yawa waɗanda suka yi suna irin waɗannan yanzu wasu ba ma ka sani su ba ma a ganin su ba ma a jin su tarihin su ma ya goge abubuwa ya tafi da su ko ma labarin su ba a ji sun yi yayin sun yi abubuwan duk da suka yi amma sun zama tarihi muna so kai Allah ne ya taimake ka da Allah ya sa addu'an iyayenka baka saba da iyayenka ba kana ganin girman mahaifiyarka kana ganin girman mahaifinka kana jin magana wannan wallahi ni na ji daɗi sosai da Allah ya sa ka zama mai wannan ko muna maka fatan alheri muna ma addu'a kuma abokanka da suka rako ka duk muna musu fatan alheri dukkan mu da rahama Allah muke so da jin kansa da afuwarsa da gafararsa dukkan mu masu laifi ne dukkan mu masu kuskure ne amma abinda Allah ya so mafi muni shine wanda aka yi a fili ya cewa Allah ta'ala duk zai yafe muku lil mujahiri kullu ummati mu'afa lil mujahiri duk al'ummata ji annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai musu afuwa sai wanda suke a fili
don kai a fili bai yanzu ba kai kadai bane, koyarwa kake, wani ma ya zo ya koya. Sai ce yana daga cikin mujahara ka yi abu a ɓoye wani bai gani ba, ka zo majalisa kana ba abokan ka labari. Ce duk abin da kai kaga ko da laifi ka je kai a ɓoye, ba wanda ya kama ka, ba wanda ya ganka, to baya cikin, yana cikin abin da Allah yake jin haushi. Ba zo ka ce ka jiya fa na fanta ba, Allah mutumina, to ya aka yi ne ka ci gaba da bada labari. To yanzu kamar ka ɗauko abin ne kana yi a gaban su. Amma duk abin da mutum Allah ya jarabce shi da laifi yana ya ɓoye, to shi kaɗai ne zai dinga cutuwa da wannan laifin. Amma in ya zama a fili, to ya zama koyarwa, kamar yadda muke sa littafi da koyar, kuma zama masu koyarwa. To mai koyarwa kuma shi saboda zai ɗauki alhakinsa ne, ya ɗauki alhakin duk wanda ya koyi shi. Misali ta an gina abin kirki, wani ya gani ya koya, to Allah zai ci gaba da baka lada har alkiyama. Haka in ka koyar da abu mummuna, wani ya gani ya koya da gurin ka, za a ci gaba da baka lada alhaki har zuwa ranar da. To kaga kamata mu ji ya namu alhakin da muke tsakaninmu da Allah, kada ya zama alhakin mu kuma ya haɗu da na wani. Wannan shine babban shawarar da nake baka, kuma ina fata Allah ya taimake ka, ya sa ka karɓi wannan shawara. Allah kuma ya sa wannan ya zama shine wani abu ne da Allah ya shirya, don abu mara daɗi zai faru sai kuma ya haifar da abu mai daɗi. Saboda haka na ji daɗi kwarai da gaske, kuma ina muku godiya gaba ɗaya abokansa da shi da kuka zo, kuma Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Mun gode sosai. Insha Allah. Malam Aisar dama lecturer ne a Jami'ar Bayero, kuma bangaren mass communication koyarwa. Ga ya iya magana saboda dan jarida ne. To jama'a, bisa jin jawabai daga bakin Alhaji Usman da kuma Malam, muna kiran 'yan uwa waɗanda suka saurari wannan jawabai na Malam Usman, wanda ba su musu daɗi ba, har da wani ɗan sarkin ko 'yan damba ne ya wasu kalamai na barazana. To muna fata sakamakon wannan neman afuwar da ya yi, da kuma yadda Malam ya ce ya yafe masa, muna nema duk 'yan uwa waɗanda wannan jawaban da bayanan sa ƙona musu rai, ta Allah su yi haƙuri, su ma su yafe. Kuma daman shine cika kamala ta ɗan adam, a yi laifi a yafe, kar a zamto ana riko. To duk wanda suke wa ɗan uwa Soja Boy barazana akan wannan kalaman da Allah, in suka saurari wannan bidiyo da wannan jawabai nashi da na Malam, muna fata su ma duk za su aje waɗannan makamansu, su ma su yi afuwa akan wannan abin. A daidai wannan lokaci muke wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muke musu su bakinmu muke musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya mai da su gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.